kai rata tunda ka samu wacce ba ta halin gita yar gidan girma ce na ji ba mun shaida ta sabu mora zaman ku junan ku ririta amarya ki fito ki taka ranar aure ya je ba ki da shiga yanzu kun yo aure inda alkawari so ba a ki mai hidima ba tunda shi ne asalin mu ba harsashe ne ba shi yake karo martaba gare mu mu duba dalilin sanaji bakin zamo yar gata amarya ki fito ki taka ranar aure ya je ba ki da shiga yanzu kun yo aure shawara ta ango a yanzu buɗe kunne sai gumi na bokai na ce ka toshe kunne tunda kun yi aure na so da gauna hakan ne sirrikan ku ka ɓoye magauta ku yi musu rata amarya ki fito ki taka ranar aure ya je ba ki da shiga yanzu kun yo aure na sani fa Najiba tana da tarin baiwa yar gidan manya ce halinta an yi yabawa za ta kare duka martabar ka ne shaidawa tana da tarin kirki na san hakan fagunta amarya ki fito ki taka ranar aure ya je ba ki da shiga yanzu kun yo aure yanzu fami na bagayya musa zangai sarwa na ga sun yi murnar biki na 'ya'yan baiwa na sako ta madanjan fulisara ta yi murna har da mafa madam abdulrazak zina da murna amarya ki fito ki taka ranar aure ya je ba ki da shiga yanzu kun yo aure wai ina yasmina bagayya sai na sanyo har da mafa farida bagayya ke na sanyo har da mafa Najiba bikin ki ne yau an yi abdul nasar bagayya sunan ka ba na cirewa amarya ki fito ki taka ranar aure ya je ba ki da shiga yanzu kun yo aure sunayen ku gawayen amarya zan yi biyawa nana maryam ado agunta ta yi yabawa na sako kaltuma ali musa ta yi yabawa na sako mufta da sai dugunta ta yi yabawa na sako mufiliyat sai di ta yi yabawa na sako da yana batire ta yi murna safiya can gana gano ta ta yi murna jan sharif ta yi murna agunki ta yi yabawa amarya ki fito ki taka ranar aure ya je ba ki da shiga yanzu kun yo aure kanwar ango tilas na mai ke baitin girma malika baro sunan kina sashi ma kin yi murna da bakin ga wanda a kai shi ma malika baro sunan ki ba na cirewa amarya ki fito ki taka ranar aure ya je ba ki da shiga yanzu kun yo aure yanzu ku fa abokan ango a dole na sanya Hassan ka ne na saka ka kayo murna zakari shaibu na saka ka kayo murna bintukan gama tilas na sa ta tayo murna na sako ki salamatu masaudi ya bawa amarya ki fito ki taka ranar aure ya je ba ki da shiga yanzu kun yo aure sai iyaye na maryama sa halin girma dole in muku baiti sunan ku in sashi ma hajiya to sai na gano kikin yo murna baba na marya alhaji musa da murna amarya ki fito ki taka ranar aure ya je ba ki da shiga yanzu kun yo aure baban ango mahmudu bara na gaishe ka yau ake shagali na biki na dan kakataka hajiya fabiba bara ke makitaka kun yo murna har farin ciki bayan kewa